a haba wanda kuma aikin dan sanda haba ai alƙur'an baba gara in ci gaba da zaman banza na in kin dan aje 5-10 dai a karkashin fulo 500 kya ne ma kirsa wannan aikin dan sanda alƙur'an garan haba baba wannan dan sanda kika taba gani ya je Saudiya ko kuma an ce ya tafi America cilin to ni gaskiyar bayani ba zai yi ba haba dan sandan banza ba shi da wani kwarjini a ido haba ba shi da wani kwarjini a idon jama'a yanzu dan sanda da za ki ce stop I want problems always ni dan sandan kake cewa mutunci kake keta haddi kake wulakantawa girman Allah ofisa kai hakuri wallahi farfadiya zance ce da ni ai ko yau zan farfada ka a cikin sel na kama ka wallahi na kama ka taso mu wallahi kwarjinin da kake ai wallahi taso mu zai iya sawa ma irin su wallahi na kama ka wallahi kwarjinin wato ba dan sandan da ya taba zuwa Saudiya saboda mu kake teka haddi kake dissolve